mini rana ba, gashi na ɗauka ban san ran ajiyewa ba. Na yarda da ke haka bai hana ki mini wargi ba, ko na yafi zuciya ba za ta ki kuka ba. Zuciya ɗaya na soke, yarda duka na baki, ban san daga kukan ki. To ashe ki yadda nake miki soke baki ni shi ba. Na ɗauka na gama dacewa ban ka nake wa ba. Kaunar da ni nake miki ba ta tafi banza ba. A fuska kina guda mini so bai wuce harshe ba. Rana ɗaya ki ne kin tsere kin bar ni, yanayin ga akwai muni. Zan haƙura ni ba don raina wai na so ba, zan takura don da kan ban canza mahalli ba. Zaɓin rai in ka rasa shi ba za ka ji daɗi ba, kukan zuciya abadan ba zai ragu koɗai ba. Ban so ki da ƙarya ba, kuma ban miki ƙarya ba. Ƙaunar ki nake, ƙaunar da ban mata sarki ba, kuma duk da haka ke san baki gane ma'auni ba. Na so ki tuna ban miki rigo da sanaina ba, ya za ki mini haka ɗin baki nuna halarci ba. Kin ban darasi ko nan gaba ba zan ƙara ba. Na so ki da rai na kyashe kin zarta tunanina. S1 Beats.